Da za ku samu irin wannan shugaban a Najeriya yaya za ku ji? Shugaba ya sauka da kansa ba matsin lamba, babu zanga-zanga, babu komai. A Najeriya ina tunanin an yi zanga-zanga, ƙarshe ma an kama waɗanda suka yi zanga-zanga. Can wata shekara an yi zanga-zangar yunwa da kuma tsadar rayuwa. A ciki har yanzu akwai waɗanda aka kama ba a sake su ba. Firayim Ministan ƙasar Gini ya yi murabus sakamakon kasa cika kaso 10% na nauyin da aka ɗora masa tun farkon hawansa mulkin a ƙasar Gini. Ai murabus ɗin ne ba tare da bayyana wasu manya-manyan manufofi da dalilan da suka sa yi murabus ɗin ba. Amma akwai wata gwamnatin jam'iyyar wato PDGE ta bayyana cewa abin da wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa shugaban ƙasar ko Firayim Ministan na ƙasar Gini ya sauka, sakamakon cewa ya kasa cika alƙawuran da ya ɗaukar wa ƙasa, sannan kuma ya kasa bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, sannan kuma ya kasa daƙile cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar. Waɗannan na cikin kaɗan daga cikin dalilin da ya sa Firayim Ministan ya yi murabus tare da dukkanin muƙarrabansa suka haɗu suka yi murabus. Kenan za a ɗora wasu sababbi su ma a ga kamun ludayin. Wannan lamarin ba kasafai ya fiye faruwa ba, shi yasa ya ja hankalin mutane, sannan kuma ya bawa da yawan wasu mutanen mamaki. Ganin yadda shugaban ƙasa babu zanga-zanga, babu wani matsin lamba da aka yi masa, da kanshi ya ce ya rubuta takardar murabus, ya ce ya yi murabus daga Firayim Ministan ƙasar Gini. Jama'a me za ku ce dangane da wannan? Kuna ga a Najeriya za ku iya samun irin waɗannan shugabannin, shugaba ya sauka haka kurin ba matsin lamba?